baka da komai a duniyar ga wulakanci za ka gan shi maza tashi ka nemo aboki. Kai abokina, kawai ka je kana ta bacci malalaci kawai da Allah, ka fito da Allah. Ya kai ne ina zuwa. Ka fito mana ka tsaya ka abun nan. Ah, Khalifa ne. Ya kai ne. Kwana biyu. Ya aiki. Ya jin daɗi. Lafiya lau wallahi, ya kwana biyu. Lafiya lau wallahi. Kawai ka je ka shige ko sanyi ne ya je shigar da kai cikin ɗaki. Ka bari kawai ai abubuwan ne gaba ɗaya dole sai da buya. Kai zamani irin sanyi haka ai dole sai ya ringa buya. Gaskiya jiya ban ganka da daddare ba. Ta ya za ka gani? Tunda nayi sallan magariba kawai shiga gida ni shikenan ai. Ya gaya ma da yamman nan wani gayi babba ya fito ya zo yana ta filin ina gaya ma ya iya ruwa yana zuwa ya cire kayan shi ya fada cikin ruwan nan ina gaya ma kawai ashe bai iya ruwan nan ba kawai ruwan nan ya tafi da shi ina zuwa kawai na cire kayan na je na samo shi. Wai kana so ka ce Khalifa kai ma ka iya ruwa kenan? Ka iya ruwa? To ba kai ka tsaya ba ina cewa ka koyi ruwa an ce iya ruwa fit da kai ka ki. Gaskiya kawai mamaki da wani faɗan ba zan yadda ba. Ko? Abokina aka yi ne. Lafiya. Wai zai kai maka annabin ka iya rawa? Ba kun tsaya ba ko koyi ruwa ba. Ina cewa koya kun ki. To yanzu ake ciki ne. Wallahi wani ne ina gaya ma babba da shi. To ya abubuwan? Gaskiya kwana biyu ka ɓoye kuma ka yi Aliyu. Ka bari kawai ba kuke a nan. Wallahi ina cikin ɗaki Khalifa zo samu wallahi. Wallahi. To na ce yanzu ya labarin kusan ya kamata a ce mu. Duk da na ga yanayin ku irin like ku gidadawa ne ba kwa fita kullum kuna gida yanzu duniya an ci gaba ba a haka. Abokina in ba mu zauna ba ya za mu yi a irin wannan abu na ɗau. Ba dai kamata dai gaskiya a san da za a yi. Ko? Ya za a yi. Kamata a ce kuna zama ɗaki. To ya za mu yi abokina. Ya kamata gaskiya a ce muna fita. Zuwa ina. Mu rika fita cilin mana da sauransu. Ha Filin kuma. gaskiya kuma ka kawo shawara fa. Abin nan. A'a ka abokina ina alƙwaran kwana biyu ban je shago ba. Kana maganar fita cilin ban je shago ba mutane suna nan sun abu na ɗina a shago. Ya kamata in je shago ne. Shago? Warai. Shago? Aha abokina ga inda zan abu nan. To wallahi baraka jin gaya ma. Ka ga maganar shagon nan ka bata. Dan wallahi matukar ka je shagon nan yanzu. Wallahi matar da ka batar mata da atamfa ram za ta rike ka. Ya manta ni. Shawarar da zan baka. Kuma akwai Bari wannan. yanzu shawarar da zan baka ka bari nan da kwana biyu. Nan da kwana biyu in kai kwana biyu baka je shago ba. To idan ta je bata ganka ba za ta haƙura. Kawai wannan shine shawarar da baka amma kakka sake kai magana yanzu zaka je. Kuma kai ma ka kawo shawara fa. To ai ba mu da wani damuwa tunda Aliyu na da kuɗin kashewa ina gani ba mu da wani damuwa. Kuma gaskiya Aliyu na da kuɗin kashewa. Kaga shikenan ma kawai. To amma Kai gaskiya ne. Ni sai yanzu ma an gane ya wani abokina. zuwa shago wani waye ya kamata kowa ya shiga kuɗin kikin tsaya haka da sauransu saboda kun san an jima muna da fita. Ba matsala ni ina free ne yayi. Ni ma ba ni da matsala ne. Ba matsala abokina. Wai ya kamata ka shiga canza fa. Okay. Saboda mu samu fita ka san ba mu lokaci. Okay kuma haka ne fa. Kai fa. Ni ma har yayi normal. Haka ne za ku. Yawwa na ce Na'am abokina. wani ce budurwar ka kafa. Wacce yake nan daga cikin? Ka dan renin waya budurwarka baka san budurwarka ba? A to ai wanne yake cikin kake magana? Oh, ya hakuri. Na gane ta. Ai yanzu na abu nan ta yi. Hafsat. Hello, kina ina ne? Ga mu nan tare da su Khalifa da Salim. Yau ki samu yanzu kawai ina daki ki zo ki same ni. Yawa ba ina ka shiga yantin ɗazu ina ta neman ka. Ga ina ta ɗan nan bayan layi ne ina ɗan karatu wallahi. Amma kai gaskiya hi an kai. Ka lalla matsa. Wa ya gaya ma karatu yana tsinana ma ɗan talaka wani abu a ƙasar nan. Ta so mu je mu duba wani aiki a nan. An Allah ya sa an daidaita haka ka samu ɗan abin da ka sa aljihunka. An ba a karatun ɗan abin da ka samu sai ya zibi. Gana ɗan kai ka zo mu je ga aikin da za ka yi a baka kashi. Ka tsaya kana biya ta wani karatu. Ko? Ta so mu je da Allah ta so a yi ta littafin. Kana ikirarin kana suna wannan ita ce soyayyar? To ita ta sani? Ka tsaya mana. Kawai in fito?
Mutum ya ce? Ina yi. Ya kike? Ya garin? Kai baban mutum ya ce fa. Mutum ya ce. Kin ƙarso kenan? To kai sai ka fito ai. Masu wuri sun zo. Sabo da bacci. Ya kamata mu shiga saboda yasa idan kin san wannan. Mutum ya ce in baka da komai a duniyar ga wulakanci za ka gan shi maza tashi ka nemo abokina inda rabo za ka samu duk abin da ka shuka a duniya ka sani watan za ka girbe alkhairi ko kwa sharri ne idan kai za ka girbe. Kai haka ka sha kwaya ne? To ya kake wani abu kaman ka sha kwaya ba? Da ka buga min bukin a kai ba. To ani ba ma wannan ba. Gaskiya ya kamata fa a ce mu dinga fita ba. Ya kamata a ce muna fita. Saboda kaga in a fitan nan shine zaka samu wanda zai iya taimakon ka a rayuwa amma a ce kullum muna zuje da kuma wallahi haka ne. Ka kuma fa gobe Lahadi fa. Gobe Lahadi. Wace gobe Lahadi? Gobe Lahadi kuma gashi mun samu wani aiki ka gani? In baka da komai a duniyar ga wulakanci za ka gan shi maza tashi ka nemo abokina inda rabo za ka samu duk abin da ka shuka a duniya ka sani wataran za ka girbe alkhairi ko kwa sharri ne idan kai za ka yi ko kwa sharri ne idan kai za ka girbe. Tunan ya kai ne, na ga duk cikin ki yayi sanyi. Dama ashe abin da ta min kenan. Wannan shine ikirarin sa da kake min? Dama ashe irin sa da kake min kenan ni ban sani ba. Ai ban taba tunanin zaka iya min haka ba. Ki sani cewa hakan ba shine zai nuna mana tabbacin cewa soyayya mu ta zo ƙarshe ba kenan. Hakan ma sai dai ƙara haɗa mana dankon soyayya. Wannan abin da na baki ka sha, kina ji? Ba komai zai saki ba. Da kin je kin kwanta shi kina zaki je kina mai. Ba wani abun damuwa bane. Karki da muke dana sa kanki a cikin damuwa. Gobe ma akwai inda nake so mu je zan kira ki a waya. Iri ko kwa sharri ne idan kai za ka girbe wata rayuwa wata rayuwa wata rayuwa wata rayuwa wata rayuwa wata rayuwa. Ni fa wallahi ban ganki ba sai wani wahala kike bani. Haba. To tsaya zan kira ki. Hey ka tsaya. Allah ka tsaya. Kawai sallami mai mashin muna da magana da kai kawai sallame shi. Kaga tun ɗazu nake neman ka duk inda kuke zama ba inda ban je ba neman ka ban ganka ba. Dan Allah ina son in roƙe ka wata alfarma ka gaya ma abokinka ko menene sunan shi ba ni ba shi hanyar shi daban hanya na daban. Don Allah ki haƙuri. Duk da dai kin san ita rayuwa ta fahimci ranki ya bace amma tun da aka hau ai ta nan ake sauka. Allah ki haƙuri. Ni fa bare ka ji an riga an sauka ba za a ƙara hawa ba. Ba ni ba shi har abada da a dinga wannan tsalle-tsallen a hau nan a je nan a biyo nan ni gaskiya ina son ya kawo ƙarshen ta idan har yana son ya nuna min yana sona to ba zai zo ya ga iyayena in ko bai so ya gansu ba wallahi ba ni ba shi. Don Allah ki haƙuri ya kamata ki duba daraja ki haƙura ka min da ni. Ni dai ka gaya mi darajan ka na gani har ya sa na zo ina gaya maka dan ka gaya mi kai ya ƙara min magana idan ko bai aikata haka ba ni shi kenan.